kadam take wada tabbe muhammad kadam jama ananda tabbe muhammad more jayi masu ya wanda sun kake ahmad da mata da su da maza su taruri wa shari'a batai ce ba walla an sabe ahmad da kame barin mata ta zo na wurin buki ta zo kasuwa ka sabe allah na ahmad mutane ku bar matan ku zamna su bar shita dabi a gidan aljanna inji muhammad ku zan kalmasa mata da lalle da kwalliya mazan ku su diba ko ku gana da ahmad ku zan kyautata musu ya maza aku kyautata ku zan kyautata musu ko ku gana da ahmad matan ku gonakin ku na aku jeya batun gana allah na da yawa muhammad ku bar azakwanan kishiya bisa kishiya ku daidaita kwana ko ku gana da ahmad diyan ku maza mata ku zan ba su ci da sha idan fa ku na kan na ku gana da ahmad kwanne idanu sadikinmu da hannuwa alusanmu zukotinmu dunmu da ahmad gabobi bakwai suke rijiya ko bakwai take riyojin mutana don masaba muhammad yawaitin mutane sun bi me sun bi duniya miyagun su sirin jaya tetan muhammad mazan tuna sheda gwanta rana tana hita a kama ga yau da da yau da da su muhammad ka zan ba dubara babu kari da karasashe da ko madaran mu wadansu yau sai muhammad yalla na fafta ga su san je mashi dubara a kai ka gidan ka sai muhammad ba ta ƙara yin magana da kowa ba ta liki ga yau sai mallahi ku ga sai muhammad abokan batunka basiru tare da amsaru idan ka zamo a cikin jama'ar muhammad idan ku na kiri da munkaran su ce maka miyagun mala'iku ka tece muhammad saraki da fada da ƴaƴan sarakuna mu bauta ma allah ko mu gana da ahmad mu bar bimbiyar jafala umma su shiga bata makoma su daita su da makiya muhammad musulmi jahadi wajibi na ga mummani matasan makafu ranga makiya muhammad ku san kafiri bi mummani ya isan masu dari ne su kwamsin masoya muhammad idan ko musulmi sun kai 12,000 gudu ya haramta gare su in sun bi ahmad mu kama makamanmu in sun buwa majingine mu koma mashehun namu koko muhammad makamanmu arwala da sallah da tazbaha salati tizan birninmu ga makiya muhammad wala kanta mallam mai mutu ba dai nasa ina bata ko duniyanmu balle ga ahmad uwayenmu malamanmu kwai mini gafara kutanye ne don allah kirarin muhammad wana zama ma bagare kuna zama zagaya ku ban rago ma in ja burakal muhammad azamu ga hanya shehu tujjani ahmadu zuwa ga sahihul laisi di muhammad akwai mu da tsane shehu tujjani ahmadu garai mu kataka wa mu zo inda ahmada ku bar ni da tiyo ya ishe ni ga zuciya rashin tsaye da daga gani ga su da ahmada ka ce na ga koda wanda ya ga muhammadu da na yi bishara sai ka ce na ga ahmada da na yi zamani da ali da hamzatu da ka gane mu cikin su tare da ahmada muna ta ga kafurai makan mai ga hannuwa muna bisa yan bagazan dawakin muhammada muna mai da tsara masu taso ma'annabi da mugun shi duka ba su kai ga muhammada idan makiyan nan sun ka taso ma'annabi wallahi sai mun faɗi nan gaba ga ahmada muna kai da kawo mun shige mai tamantakar muna tsaye da shi babu mai kai ga ahmada da mai sara hatta kubba su dallace jinin kakuri ya gudana inda muhammada idan ka yara sun ka taso ma'annabi wallahi sai mun faɗi nan gaba ga ahmada wane muka shaka gayayyen mu nan tsaye kina ƙara hauhaushe mu ma dalla ahmada mu kasa sazarun masaraki mu karkace mu bi ce su hanya
woda be na Muhammad muna kama ka horema yanke wara gona wadan su mutata yaso enda Muhammad wadan su basi ana mu gode marabana mu gode da mun kaza mu jama'a al Muhammad ko saurari ya ko kyan su 60 da ko biyar ta kwaza da 30 wanda bai zo ba Muhammad zuwa shi da kai na 27 suke zuwa tara yayi wada da kan shi Muhammad ko ta mani labarin badar in fada muku faranan mutun duka ya sani ba wa Muhammad wadanda ka alwashin idan sun ga annabi yawancin sarannan sun ka koma ma Muhammad ka ce da muna nan radda an kai hodan badare da samarin Abu Jahali da samarin Muhammad asamin kaya ni girman mutum dari a can kai ni giwarin kicin gaba ga Muhammad da na yi tsaka kura sihirgita kamar namijin giwa ka tanye Muhammad ka ce da a koma yanzu sa al Muhammad da ka kura ba su gaba da Muhammad ido sun yi min jawar su koma su birkice ina tittika da kushi ga makiya Muhammad ga nau dan zato amma zato na mahiya zama mu dalika ko muna kai ga Muhammad mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi rashin tabbata ko muna kai ga Muhammad mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi ga ciyon hitar ketoni ya Muhammad mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi ga wanki na gawa tsarkakan mu Muhammad mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi ga dauka zuwa kabri karake Muhammad mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi ga kwancin kucewa da dakewa Muhammad mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi wurin tambayawa kai jawabi Muhammad mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi wurin banta kar duba mu dama Muhammad mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi ga takin siradi ke tarashe Muhammad mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi wurin auna aiki ya ilahi ubangiji karin janda alherin karan nan Muhammad mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi wurin raraba samu bici Muhammad mu bici zuwa tabki shi shashe mu kausara mu ce miki ko aljanna annan Muhammad ya ta fito aljanna na tantana jira gidan mu na hutawa samarin Muhammad amai shamu ya rakana na tsara ciki nasa samarin gidan aljanna na inda Muhammad zumai na musulmi kun sani jafili nake ko kyautan yabo na wanda ni wa Muhammad yabo na idan ya tini don masu yin batu bana ji batun ku ba hankali na ga Muhammad watanni da rana wai ya hasken Muhammad da ji daga ni duka ba su kai ga Muhammad turaren sawa muski da kahur Muhammad da ni duda amur ba su kamcin Muhammad idan ya yi tuhi wa zuman mana duniya mai yau na sawaza kin zuman mana Muhammad Muhammad mutuna mai siwayan mala'ika da samu hakikan rabbana sai Muhammad wake a ware rai ga farfajiya ta sa yabo na saya he ka sa ya wasi da Muhammad wake a wangwale bi ga faifaya ta sa yabo na saya he ruwa ya wasi da Muhammad nufata yabo Allah ko ya taka mini wa kyautan yabo na wanda ni wa Muhammad wa amanu amu kana ga Allah ubangiji Allah boda ya santa sai ko Muhammad ka ga farta mallan mamu Allah ko rabana ka kyautan yabo na wanda ni wa Muhammad ka ga farta kakannin mu Allah ko rabana ka kyautan yabo na wanda ni wa Muhammad uwata ubana jalla kai musu gafara gami da sarakun ne masoya Muhammad ka ga farta dan